biyu, idan kana shugaba za ka ɗauki ma'aikatanka, kada ka yi rilayin kadai akan wai CV an kawo maka curriculum vitae, ba a kansa kadai ake ɗaukan mutane na ƙwarai in za a aiki ba. Ka mu'amalanci mutane, ka iya gane su wane ne suke mutunta ɗan adam, suke karrama ɗan adam, suke damuwa da mutane da damuwar jama'a cikin mu'amala. Zan ba ku wani misali. Akwai Mr. Henry Ford, shine wanda yake mai kamfanin Ford Company Limited. Akwai mota Ford, mun san da ko? To shine ya kirkiri kamfanin, ba Amirke ne. Ina so na muku yadda ake ɗaukar ma'aikata. Duk shugaba da ke sai nasara ba akan CV kada ake dogara ba. Ɗabi'un mutum na gaskiya, riƙon amana, tausayi, mutunta mutane ya fi muhimmanci akan takardar CV. Mutane biyu suka yi applying aiki a wurin Henry Ford a kamfaninsa. Jami'a ɗaya suka kammala, GPA ɗinsu kusan ɗaya ne, class of degree ɗinsu ɗaya ne, komai ɗaya ne, kuma dukka engineering suka yi, automobile engineering. Da suka yi applying aiki, kawai sai ya gayyace su zo su ci abinci tare da shi. Da suka zo irin dina ko lunch, haka ake sai a ce an yi invite, sai suka zo dina. Da ya tafi da su restaurant, aka zauna aka kawo abinci suka ci. Bayan sun kammala mutane biyu, sai juyawa sai ɗayan ya ce wa ɗayan, you are hired, an ɗauke ka aiki. Sai juya ya ce wa ɗayan, I won't be proceeding with you, ba zan iya ci gaba da kai ba. Abinci kawai aka ce, sai ce wannan an ɗauka, wannan ba a ɗauka ba. Wannan ya ce you are hired, wannan kuma ya ce I won't be proceeding with you, ko we won't be proceeding with you, ba za mu iya ci gaba da kai ba, but thank you. Wanda aka ce ba za a ɗauke shi ba, hankalin sai juya ya ce masa, what is this? Ba a mana interview ba, mun ba da takardu, jami'a ɗaya muka yi, injiniyarin muka yi, ba interview ka ce ka ɗauki wannan, ni baka ɗauke ni ba. Ya kai haka? Sai ya ce to dalili shi ne da muka zo cin abinci da ku, na kula da ababe biyu yasa an ɗauki ɗan uwanka, kai ban ɗauke ka ba. Na farko, shi ɗan uwanka da aka kawo steak, mun san steak, STEAK, shine irin nama da ake gasawa a restaurant a kawo. Ya ce da aka kawo wannan naman, shi kai da aka kawo maka ana kawowa, baka ɗanɗana naman baka ƙara gishiri a kai. Shi kuma ɗan uwanka sanda ya ɗanɗana naman, ya ji akwai buƙatan gishiri sai ya ƙara gishiri. Wannan yake bayyana cewa kai baka da critical thinking. Ta yaya za a yi baka ɗanɗana ba baka ƙara gishiri? Shi abokinka yake bayyana yana da critical thinking. Wannan fa shi yasa ƙarshen ayan nan tace in kuntum ta'qiluna fa shine critical thinking nan. In kuntum ta'qilun shine critical thinking. Kai baka ɗanɗana ba ka ƙara gishiri, shi kuma sanda ya ɗanɗana ya ƙara gishiri. Don haka ni ina so ne aiki da mutumin da ke da critical thinking ne. Shi yasa da rubuta muku littafin skills rather than just degrees. Wannan yana daga cikin dalilan. Yace dalili na biyu, shi wanda na ɗauka duk ma'aikatan wurin waiters su ne irin wanda suke serving a restaurant, su zo a kawo ma kaza, kawo mu ruwa su kawo. Idan ya zo yana magana da su, yakan yi magana da su da mutuntawa da girmamawa. Kai kuma baka magana da mutuntawa ga kowa sai ni kadai, tun da ni ne ogan. So ni kuma ba na so na yi aiki da mutumin da bai mutunta mutane sai ya san girman kujeransu. Ina so na yi aiki da wanda ke mutunta dukkan ɗan adam ne. Ya ce wannan su ne dalilai guda biyu da yasa shi na ɗauke shi, kai ban ɗauke ka ba. Wannan shi ne dalili na biyu. Kaga kenan an wuce lokacin da wai CV kadai zai bada aiki. Akwai ma'aikatan da na ɗauka ina ofis da me na yi su, na ɗauke su ne kawai daga performance su. Zan ba da misali, akwai wani barista Femi Daniels, kawai Kaduna na je 2017 ina nidda, kawai a panel ya bayyana da naga mu'amalarsa, ni na karbi nan a dare na kira shi, na ce kana aiki, ya ce ba na ce to zan ɗauke ka aiki. Dan Lagos ne, sunansa barista Femi Daniels. Akwai wanda kawai mu'amala ne da shi, Musa Baba Ali misali. Akwai wata Ikilima, duka na dauke su lokacin na ne da ɗaya ya bai samu zuwa ba, ɗaya ta zo ta, kawai interacting ne da su da aka takardun su, kawai na ce okay wannan dauke su. Shine in za ka dauki mutane ka yi mu'amala da su, shugaba ka gane waɗanda za su yi ƙoƙarin rage maka makiya, ba masu ƙara maka makiya a cikin al'umma ba. Waɗanda za su gyara alaƙarka da talakawanka, ba masu raba alaƙarka da talakawanka ba. Waɗanda za su daure su kawo maka mutane masu amfani, su taimake ka, ba masu raba ka da mutanen da suka fi su daraja da nagarta da iya aiki ba. Na uku, dukkan rifoto da za a kawo maka,
ka rika verifying, ka dauka kawai in ja akun fasikon binaba'in ne kamar yadda yake hujurat, ka duba wani independent source da wani ba zai iya influencing ba, sai ka yi verifying dinsa.